sunana Aminu Mikaga. A yau ina so zan yi magana ma 'yan uwana da suke kallon wannan bidiyo. Idan kuka duba za ku ga yawancin mutane a rayuwa suna so su yi nasara. Amma hanya na farko da mutum zai ɗauka yana so yi nasara ba wai shi bane neman nasara. Hanya na farkon kana so kai nasara shine ka zama mutumin kirki. Kasancewa mutumin kirki shine zai kai ka matsayin da baka taba tunani ba. Amma ka kasance kai kawai idan ka ya rufe kawai nasara kake so kai ko ta wani hanya shine zaka je ka zama mutumin banza kamar irin su Pablo Escobar. Amma lokacin da ka zama kai kawai kana so ka kare kimanka ne ka kare mutuncinka, to a wannan lokacin wannan kiman da mutuncinka shine zai kai ka wani matsayin da baka yi ba. Mutane za su dinga kallon ka, za ka zama kamar diamond, kamar tauraro, kowa yana kallon ka, irin kowa yana ka, za a dinga baka wani matsayin da baka yi ba. Haka ne ake nasara. To ya za ka zama mutumin kirki? Shine ka kasance ka sa gaskiya cikin al'amuranka, ka kasance al'amuranka akwai adalci, sannan ka kasance baka yaudarar mutane. Idan ka yi wannan abin za ka kasance mutum mai kima mai daraja idan mutane kowa yana so ya mu'amala da kai. Lokacin da ya kasance kowa yana so ya mu'amala da kai, a lokacin ne kai kuma za ka ga kofofin nasara suna buɗe ma. A koda yaushe ka kasance mutum mai neman nasara, mai neman siffa mai kyau, ba mutum mai neman nasara ido da ba. Da muka duba irin su Dangote, irin su Bill Gates, Mark Zuckerberg, wannan duk ba sun fara akan suna so su yi nasara bane. Sun fara akan suna so su yi amfani da ilimin su ga su ma sun taimaki mutane. Yanzu sun zo sun zama nasara. In ka fara akan niyyar taimako za ka zo kai nasara kai ma wata rana. Barkan ku dai.